alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. So zan dan yi wani takaitaccen magana ne akan wannan da kuke gani shi. Wannan da kuma wannan. Wato Abul Fatai abun da kake faɗa yana ba mu mamaki. Gashi kai kaman wani lokacin kana nuna kaman kai malami, amma kai ba malami bane. Domin usulubin ka kai ba ma malami bane kai. Ko ba ka bane. So amma ka ci sa'a guda daya. Shine ahlus sunna idalatul bid'a wa ikamatus sunna. Muna kawar da bid'a ne, muna zama kan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ne kadai ta koyar da mu cewa kada mu zagi wani, kar mutuncin kowa. Amma wallahi ba din haka ba, da wallahi tallahi abin da kuke sai mun fiye da yadda kuke. So amma me ahlus sunna wal jama'a ta ce kada mu ci mutuncin kowa, kada duk wanda yayi zagi. Dama haka ne rayuwa. Ai dama kai yanzu wannan zage-zagen, ka zagi malam Sheikh Jafar, ka zagi malam Albani, ka zagi Sheikh Idris Tudun Tashi da sauransu. To dama aqidan ku ne hakan, aqidan ku ita take koyar muku wannan abun ku zaga. To don haka ba za mu ce komai ba, amma wallahi ka bi a hankali. Abul Fatai da kai da Junaidu Bauchi wallahi ku bi a hankali. Idan ba haka ba wallahi mu ma za mu baro muku ta inda bara ku iya dauka ba. Yanda kuke ta wannan abun, kuke ta maganar Inyasi Tijjani da waye din, waye shi mu ban ma san shi waye, ba mu taba gani. Saboda me Sheikh Jafar din ya fi mana shi, Sheikh Albani ya fi mana shi. Saboda me mun yi rayuwa da su, sannan kuma sun koyar, kuma mun ji, kuma har yanzu muna amfana. Amma no ne a ce ka kafirta wani a cikin su. Mu bara mu kafirta ku ba, saboda duk mutumin da ya ce la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu ahlus sunna, mu wallahi tallahi malaman mu sun ce kar mu yadda mu kafirta shi. To abin da nake so da kai shine ka tun kafin lokaci ya gure, ka dawo ka gyara, ka dawo mu yi tafiyan ahlus sunna, mu tsere sunna, mu kori bidiyan da kuke yi. Domin wallahi bidiya suke yi, wallahi bidiya kuke yi. Dan haka ku dawo mu hau kan turba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku bi Qur'ani, ku bi hadisi. Ba a ce ku yi zagin malamai ba wanda suka fi wanzu a cikin wanda kake zagin duka sun fika, ko ba ka ba? Duka sun fika, in ba hassada ba duka sun fika. Kai baka je ko ina ba, amma hassada da aqidanka ta koya maka. To wallahi tallahi muna ma wa'azi ka ji tsoron Allah, domin wallahi wa'azi muke maka. Ahlus sunna ta ce kar mu ci mutuncin kowa, amma ba don haka ba da wallahi ba wannan magana ke ba. Abul Fatai, ga kanan Abul Fatai, sannan kuma ga Junaidu Bauchi. Wallahi tallahi ba wanda zamu daga mai kafa, sai dai kawai kun ci sa'an shine fadin ahlus sunnan da kuke zagi, da suke tsaye akan sunna. Malaman mu ya Allah ya musu albarka, ya Allah ka yi wa malaman mu albarka, ya Allah ka sa jannatul firdausi ita ce makoman su gaba ɗaya. Mu ma kuma ya Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Assalamu alaikum.